Masu sauraro Assalamu alaikum ga labaran Kano tare da ni Afiya Haruna da farko ga muhimman kanunsu. Kotun zaɓe ta kori karar da AA Zaura ya shigar ta kalubalantar nasarar Rufa'i Hanga. Jami'ar NPP ta kammala kare kanta a shari'ar da APC ta shigar tana kalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf. Hukumar Karota ta kama crate 100 na giya. Tukanin labaran aka saurara yanzu kuwa sai cikakkun su. Kotun sauraron kararrakin zaɓe a nan Kano ta kori karar da ɗan takarar jam'iyyar APC Abdulsalam AA Zaura ya shigar. Yana kalubalantar sakamakon zaben da ya bawa Sanata Rufai Sani Hanga nasarar zama sanatan Kano ta tsakiya. Sanata Hanga wanda shine mataimaki mai tsawatarwa na majalisar dattawan ta ƙasa. Bangaren marasa rinjaye shine hukumar INEC ta sanar a matsayin wanda ya samu nasara a zaben da aka gudanar na wannan shekara ta 2023 da muke ciki. Ibrahim Abdulmumin na Madobi shine mai magana da yawun sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufai Sani Hanga. Ya yi ƙarin bayani kan wannan nasara a hangen da ya samu a kotun sauraron zaben a nan Kano. Alhamdulillah yau 24 ga watan 7 2023 yau shine ya kawo ƙarshen shari'a da take zamanta a Kano wanda abokin takararmu Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura ya shigar da Sanata Rufai Hanga yana kalubalantar nasarar da ya samu. To yau dai ta faru ta ƙare. Mun kada su a akwati kuma yau mun kada su a kotu bisa irin yadda suka yadda da hukuncin da Allah subhanahu wata'ala yi. In kun lura a 'yan takarkarar nan babu wanda ya fuskanci kalubale irin shi Sanata Rufai Hanga. Kafin zaben nan da bayan zaben nan kotu uku aka je amma ba inda bai nasara ba. Yau ga kotu ta hudu ita ma yayi nasara. Da haka ina kira ga 'yan siyasa mu dinga ɗaukar haƙuri a yayin da al'amura irin wannan suka faru. Ga kuma shi jagoran mu shugaban mu muna daɗa kira a gare shi kuma muna daɗa neman ya ƙara ƙoƙari kamar yadda ya soma domin ita wakiltar ita mazaɓar Kano ta tsakiya. Wannan nasara ce ga demokaradiyya, nasara ce ga al'ummar Kano ta tsakiya kuma nasara ce ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. To sai ku bibiye mu a shirye-shiryenmu na nan gaba domin jin ƙarin bayani kan hukuncin na kotu. Jam'iyyar NNPP ta kammala kare kanta ba tare da kiran wasu shaidu ba a yau Litinin. Jam'iyyar adawa ta APC na da kalubalantar bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano bayan kammala zaben ranar 18 ga watan Maris ɗin wannan shekara. A yayin zaman na yau wakilin NNPP Tijjani Yahaya ya shaidawa kotun cewa sun kammala nazartar shari'ar kuma sun kammala gabatar da shaidunsu. Lauyan hukumar zaɓe ta ƙasa Emmanuel Osayomi da lauyan gwamna Abba Kabir Yusuf Tayo Fatigun ba su ki amincewa da bukatar lauyan NNPP din ba. Shi ma lauyan jam'iyyar APC Farfesa Sam Irugu bai ce komai ba kan bukatar NNPP din. A nan kuwa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya buƙaci gwamnatocin jihohi da na tarayya da su samar da cibiyoyin koyar da sana'o'i a jami'o'i domin magance matsalar karuwar rashin aikin yi da ya addabi matasan ƙasar nan. Sanatan Shekarau ya yi wannan kiran ne a wajen rufe bikin horar da matasan jihar Yobe sana'o'i da gidauniyarsa Ahmadu Bello da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Yobe ta kuma tallafa musu da kuɗi domin bunƙasa sana'o'insu. Tsohon ministan ilimi wanda shine sakataren gidauniyar tunawa da Ahmadu Bello ya yi kira ga gwamnatin Yobe da ma gwamnatocin jihohin Arewa da su jajirce wajen kawar da talauci da kuma magance wasu matsalolin da suka addabi yankunan arewacin ƙasar nan. A nasa jawabin gwamna mai malabuni na jihar Yobe ya ce a yanzu haka yankin Arewa ya fada cikin talauci sakamakon rashin shugabanci da rashawa da rashin rashin shugabanni na gari. Ya ce dole a dawo kan tsari irin na su Sardauna da sanya jari a ɓangaren ilimi. Ƙungiyar lauyoyin mata ta ƙasa FIDA reshen jihar Kano ta ce za su ruɓanya ƙoƙarin da take wajen samar da
ingantacciyar rayuwa ga mata da ƙananan yara da ke fuskantar ƙalubale a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar na nan Kano barista Bilkisu Ibrahim Suleiman ta bayyana hakan ne a safiyar wannan rana ga manema labarai yayin taron da ƙungiyar suka shirya domin samar da ci gaban matan ƙasar nan. Da take bayani makasudin shirya taron, Bilkisu Ibrahim ta ce za su haɗa hannu da dukkanin ɓangarorin da ke da ƙarfin faɗa a ji a faɗin ƙasar nan don ganin al'umma sun gyaru. Makasudin wannan taro shine a ja hankalin al'umma baki daya da gwamnati da duka wani mai ruwa da tsaki ya zo a dubo ina aka samu matsala, ta ina za a gyara domin a samu canji a society mu. Kuma muna fatan duk masu iko su fahimci matsalolin nan da aka yi maganganu a kai, in dai ana so a samu canji. Da yake zantawa da manema labarai a gefen taron, tsohon shugaban kungiyar lauyoyi ta ƙasa AB Mahmud ya yaba wa kungiyar FIDA kan yadda take gudanar da al'amuranta. Muna wa FIDA murna kuma muna fata za ci gaba da irin wannan. To sakon ai ba abu ne mai wahala ba, illa cewa ba da jama'a su ci gaba ba tare da ta kiyaye hakkin mata da yara ba. Dama manufofin kungiyar lauyoyi mata ta Najeriya shine inganta wato 'yancin mata da yara. Kuma duk jawabai da aka yi yau a wajen taro duk kusan akan wannan ne. Irin gudunmawa da za a bayar, irin taimako da kungiyoyin lauyoyi da su kansu lauyoyin da ofisoshinsu hukumomi za su yi bayarwa. So alhamdulillah taro ya kyau. Su ma wasu daga cikin lauyoyin da suka halarci taron sun bayyana wa wakilin Nazir Bashir Tsamiya cewa mata da ƙananan yara na cikin mawuyacin hali. Barista Aisha Faruk Lawan, mata da yara su ne suka fi zama masu shan wuya a cikin harkar ta iyali, musamman iyali. Gaskiya muna son mu samu kamar wuri mai kyau wanda mace za ta shiga ba kyara, ba kyama, ba zangwama, ballantana kuma a je ga emotional abuse. Sa'adatu Mahmud Ibrahim. Na amfana sosai kan hakkokin da mutum da mara lafiya yake da shi, abubuwan da za su iya janyo mace ta samu matsala idan ta zo haihuwa. Mu gudunmawar da za mu ba wa mata da yara shine za mu ɗauki shawarwari da za mu miƙa wa gwamnati. Taron da ya samu halartar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ya samu wakilcin walin Kano mai girma Mahir Bashir da dai sauran manya na ciki da wajen ƙasar nan. A nan kuwa hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta kama wata motar giya Toyota makare da giya wanda ta kai kimanin kiret 100. Shugaban hukumar injiniya Faisal Mabun ne ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a shalkwatar hukumar, inda ya ce da zarar sun kammala binciken za su miƙa giyar ga hukumar Hisba. Injiniya Faisal Mahmud ya ce an kama motar kiret na giya a daren jiya. Irin ayyukan da muka fara yi na nasara, mun kama mota make da giya tana nan a cikin wannan ma'aikata da jiya aka kamo ta da daddare, ga irin ɗaya daga cikin aikin da Karota suke yi kuma sun fara. Duk wannan matsaloli ne wanda muna fuskantar su, amma dai a hankalin Allah da za mu yi maganin su, duk da bamu dade da fara aiki ba, amma dai gradually in Allah ya yarda. Hukumar Karota ta jaddada ƙudurinta na tsabtace harkar zirga-zirgar ababen hawa a titunan jihar Kano. Hukumar da ke hana sha da fatocin miyagun kwayoyi NDLEA ta ce ta yi nasarar kame wasu ɓata gari sama da su 600 da take zargi da hannu cikin ta'ammali da miyagun kwayoyi a nan Kano. A wata hira da kwamandan hukumar na jihar Abubakar Idris da ya yi a gidan talabijin na Channels, ya ce an kama ɓata garin ne a yankin Sabon Gari da ke karamar hukumar Fage. Ya ce cikin waɗanda aka kama akwai masu shan ƙwaya da kuma dilolinsu. A cewar kwamandan, yanzu haka an kammala bincike tare da mika waɗanda ake zargi gaban kotu. Abubakar Isa ya tabbatar da cewa hukumar na ci gaba da ƙoƙarinta wajen kamawa da gurfanar da masu shaye-shaye da dillalan miyagun ƙwayoyi a gaban kotu. A nan kuwa al'ummar unguwar Sheka Baranda sun koka tare da gudanar da addu'a akan barayin da suka sace wasu muhimman kaya daga cikin transfoma. Mazauna yankin sun yi waye garin ranar Juma'a da ganin transfoma su wayan babu muhimman kaya a ciki, inda aka kiyasta kayan da aka sace sun haura naira miliyan guda. Wakilinmu Ahmad Adamu Ya'u na ɗauke da cigaban labarin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan shine kaɗan daga cikin addu'o'in da mazauna unguwar Sheka suka gudanar bisa sace-sacen da ake masu. Ruwan daren ranar Alhamis da ta gabata ya ba wasu ɓata gari damar shiga wani injin transformer da ke Sheka Baranda tare da sace kayayyakinta da dama. Hakan ya jefa mazauna cikin unguwar cikin duhu da rashin ruwa, duba da yadda ake amfani da wutar wajen kunna injinan da suke ba wa mazauna yankin da ke wayansa ruwa. A cewar shugaban ƙungiyar mazauna yankin, sun jera kwanaki 3 suna shelar barayin da suka sace kayayyakin su dawo da su cikin sirri amma shiru, tare da kewaye alkur'ani mai girma a wata transformer da barayin suka shiga ranar Alhamis din da ta gabata. Da daddare ana ruwa suka sace kayan injinta. Shugaban kungiyar cigaban unguwar Sheka Baranda, Alhaji Salisu, ya ce su mika kukansu ne ga Allah domin ya saka musu. Wannan ruwa da aka yi na kwana 3 da ya wuce suka shigo suka zo suka ɗebe mana kayan transformer gaba ɗaya, irin koma ɗinmu na cable ɗinmu. To irin wannan abubuwa sun mana yawa, mun yi rahotanni abubuwa sun gagara, saboda haka muka nemi mafita akan wannan al'amari, muka gayyato malamanmu wanda Allah ya hore mana domin su zo su kawo mana ɗauki a wannan al'amari, domin mu addu'o'i na wannan abubuwa da suka damu wannan yanki namu, da wannan tashe-tashen hankula na ɗauke-ɗauke da haure-hauren gidajen mutane na ba gaira ba dalili wanda ɓata gari suke ta yi mana a wannan unguwa tamu mai albarka. Akilu Sani shine sakataren kwamitin kula da transformer, ya ce sun yi addu'ar don neman Allah ya magance sace-sacen da ke faruwa a unguwarsu da Kano baki daya. Daidai wannan lokaci jama'a sun yi gangami ne suna nuna alhaini da addu'o'i akan ibtila'i da ya faru da mu a nan transformer tamu ta Sheka dan daji kwatas. Mun waye gari ranar Juma'a da daddare Allah ya aiko mana da wasu baki suka zo suka shiga transformer mu suka yi mana sace-sace na dimbin miliyoyi a cikin wannan abu. Shine muka taru a nan wurin muke mika mu Allah koken mu. Ubangiji Allah ya mana maganin su, ba wai a unguwar Sheka ba, a duk a Kano da ƙasa baki daya. Mun kewaye alkur'ani ne da ce zumma cewa duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu, da wanda ya sani bai faɗa ba, da wanda ya san za a yi sata bai faɗa ba, da wanda yake da labari, da wanda ya sai kayan, da wanda ya zo ya shiga ya ɗauka, Ubangiji ya mana maganin su. Ma mazauna yankin sun roƙi gwamnatin Kano da wakilansu da su kawo masu ɗauki da sabuwar transformer a yankin. Ahmad Adamiyau, Premier Radio. So kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garnakuwa. Za ku iya sauraron mu ta shafin mu na intanet premierradio.ng ko ku bibi ma shafukan namu na Facebook, Twitter, Instagram, haɗi da TikTok a Premier Radio 102.7 FM. Tuni ce Afiya Haruna Ado da ke karanto labaran na wannan lokaci, sama ku iya kallon mu yanzu haka ta shafin mu na Facebook. Ƙwararru a fannin abinci mai gina jiki sun bayyana cewa kimanin mutane miliyan 11 ne ke mutuwa a duniya sakamakon karancin abinci mai gina jiki, ciki kuwa har da nan Najeriya. Sun ƙara da yin kiran ne a samar da ingantattun tsare-tsare don magance matsalar rashin abinci mai gina jiki a faɗin ƙasar nan. Wakiliyarmu Hauwa Halil Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani ta cikin wannan rahoton. Yayin wani taron bita da aka shirya na kungiyar tattalin arzikin ƙasa NESG, haɗin gwiwa da cibiyar sa ido kan harkokin da suka shafi majalisun dokoki ta CISLAC da eHealth Africa sun bayyana yadda ake fama da karancin sinadarin abinci. Sun jaddada buƙatar samar da hanyoyin magance matsalar rashin abinci mai gina jiki a ƙasar nan, har da bayyana kiyasin abubuwan da ke janyo mace-macen. Ƙwararren masani a fannin kiwon abinci, Awal Musa Umar, ya ce rashin sanin ilimi akan abinci mai gina jiki da kuma talauci na daga cikin abubuwan da ke haifar da karancin sinadarin abinci a jikin ɗan adam. Sai dai ya ce ko akwai ilimin da wadata, to idan har babu kwanciyar hankali da zaman lafiya ba za a samu mafita ba. To ko shaka babu yunwa ko kuma deficiency. Aka ce deficiency ana nufin karancin sinadarai wanda ya kamata a ce jikin ɗan adam ya samu. Suna da alaka abu na farko da rashin sanin ilimin shi kansa cima. Idan mutum ya san ilimin ci ba, to ko shaka babu zai iya kokari wajen ya rage karancin cimar da bai yi amfani da ita ba a rana ko kuma a lokaci guda.
mata. Akwai rashin wadata, ma'ana fatara kenan ko talauci, su ma suna ɗaya daga cikin abin da suke iya haifar da wannan karancin sinadaran abinci, abin da muka fi sani da deficiency. Akwai rashin zaman lafiya ko tashin hankali, zai zama na cewa koda kana da ilimin, koda kana da wadata din, in akwai tashin hankali ko rashin zaman lafiya kamar yaƙi, boko haram da wasu abubuwa makamantan su, yana abubuwa sukan janyo mutum ya samu karancin sinadarai wanda muke cewa nutritional deficiency ko deficit, wanda jikinsa yake da bukata. Yace dai cututtukan da jiki suke iya kamuwa ta sakamakon karancin sinadarai da jiki yake da bukata, cututtuka ne masu yawa. Na farko, cututtuka sun fi alaka ga mata masu juna biyu, ta yadda mata masu juna biyu suka rasa sinadarin iron wanda shine yake taimakawa suke haihuwa lafiya, yana bada gudunmawa wajen haifar tsumburarrun yara. Idan ana cewa ga yara ba haife su da tsayi ba, cewa za ka ga yaro ɗan shekara 5 ko 7 amma ka ga kamar ɗan shekara 2. Awal Musa ya kara da cewa rashin sinadarin gina abinci na haifar da asarar rayuka da fasahar kirkira da kwakwalwar yara za ta ginu. Sinadaran wanda kuma suna janyo asarar rayuka, suna janyo asarar tunaninnika da kwakwalwar ma yara ba za ta ginu ba, yadda muna rasa productivity, abin da ake cewa kirkira ko kuma fasaha, wanda da mun samar da abinci wadatacce za mu sami yaran mu za su iya mana producing ko su samu mana da wannan wayar hannun da muke amfani da ita ta kera mana mota, jirgi da makamantansu. Za ki ga shi yasa yaran mu ba mu da kirkira, saboda talauci, ba ma cin abincin da duk ya kamata a ce mun samu. Yana da muhimmanci hukumomi samar da zaman lafiya, ta hanyar zaman lafiya ne duka wannan matsalolin da muka faɗa ko kuma hanyoyin solution ɗin sannan za su iya tabbata. So a nan dole sai mahukunta sun shigo ciki wajen wadatar da duniya ko kuma wadatar da garuruwa da abinci. Za a iya cewa talauci ko mu ce karancin ta da yawa al'umma katutu na ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo rashin sinadarin abinci a jikin ko shakka babu haka ne. Misali, idan ya zama da cewa za ka ci shinkafa da wake, shinkafa ta baka kuzari, wake ya gina ma jiki, to kana da kuɗin da za ka sai shinkafar, baka da kuɗin da za ka sai wake, za ki ga mutum zai haƙura ya ci shinkafa kawai da fara da mai da yaji, ba lallai sai ya sa waken ba. So talauci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara ta'azzara wannan ƙarancin. Taken taron dai shine tabbatar da yarjejeniyar abinci ta ma'aikata domin inganta lafiya da jin daɗin ma'aikata a ƙasar nan. Hauwalar Gwangwazo, Premier Radio. Hukumar NCDC mai yaƙi da cutuka masu yaduwa a Najeriya ta ce cutar mashako wato diphtheria ta kashe mutane 80 a ƙasar nan daga watan Mayu zuwa Yunin bana. A rahoton da hukumar ta fitar ta ce yanzu mutane 836 da suka harbu da cutar kuma daga jihar Kano. Ta ce jihar Kano ta fi yawan waɗanda suka kamu da cutar da mutum 819. Hukumar ta ce alƙalaman sun shafi ƙananan hukumomi 33 na jihohi 7 da suka hada da Yobe da Katsina da Sokoto da Zamfara da Kaduna da kuma Abuja. Ko a makon da ya gabata an bayar da rahoton mutuwar yara kusan 10 sakamakon cutar a jihar Kaduna. Dr. Lawan Abdulrazak Ali da ke neman kwarewa a nan Kano ya kuma yi ƙarin haske kan wannan cuta. Yawanci ta fi shafar yara 'yan ƙasa da shekara 12, yawanci tsakanin 'yan wata 6 zuwa shekara guda su suka fi kamuwa da ita wannan cuta. Sai dai kuma a yanzu da aka sami ɓallewar ita wannan cuta takan iya shafar kowa da kowa har manya. Ita wannan cuta ce da gaba ɗaya ana iya kare kamuwa da ita ta hanyar rigakafi, domin rigakafin ta yana ɗaya daga cikin alluran rigakafin da ake yi wa yara wannan na haihuwa sati 6, sati 10 har zuwa wata 9. Ko da mutum an yi mai wa'ancan rigakafi gaba ɗaya duk bayan shekara 10 ya je a mai abin da muke kira da booster dose domin a ƙara ƙarfin rigakafin ita wannan cuta. Dr. Abdulrazak ya ƙara da cewa tsannan illar wannan cuta yasa ake killace waɗanda suka kamu da cutar cikin gaggawa. Alamun wannan cuta sun hada da zazzabi, ƙaiƙayin makogwaro, kaga ido yana ja, hanci yana yoyon majina, tari da kuma kumburin wuya. Kuma idan ta yi tsanani sosai akan iya ɗan samun ɗan farfarin tambari akan makokon mutum daga cikin baki kenan ko cikin makogwaro, kuma sannan takan iya zuwa ma da wahalar numfashi da dai sauransu. Cuta ce mai matuƙar illa da tana iya jawo rayukan wanda suka kamu da ita, saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye kamuwa da ita wannan. So ana iya magance ta, amma ya fi muhimmanci a ga cewa an kiyaye kamuwa da ita. Sannan duk mai ɗauke da wannan cuta ana ba da shawara a killace shi, kada ake mu'amala, saboda ana kamuwa da ita ne ta hanyar shakar abin da mutum ya fitar ko ta atishawa ko ta tari. So in wanda bai da ita ya shaki wannan yana iya kamuwa da ita. Dr. Lawan Abdulrazak kenan da ya yi ƙarin haske kan wannan cuta ta mashako wato diphtheria.
Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta fito da wani tsari na tallafawa malamai da ɗaliban jami'ar domin rage musu raɗaɗin halin matsi da fatara da ake ciki a ƙasar nan. Shugaban jami'ar Farfesa Sigir Adamu ne ya sanar da hakan yayin zantawarsa da yayin zaman majalisar zartarwar jami'ar karo na 56 a ƙarshen makon nan. Wakilinmu Muktar Yahaya Usman na da ci gaban labarin. Yayin da matsin rayuwa ke ci gaba da addabar jama'a musamman ma magidanta, jami'ar Bayero da ke nan Kano ta fito da wani tsari na musamman zai tallafa wajen rage raɗaɗin da ake fama da shi a halin yanzu ga ma'aikatanta da ɗalibanta. Yayin zama majalisar zartarwar jami'ar karo na 56 an je shugaban jami'ar Farfesa Sagir Adamu na cewa jami'ar ta fitar da makudan kuɗaɗe domin sayan abinci a kuma raba malaman wani tsarin bashi mara ruwa. Sai dai jami'ar ta ce duk wanda ya karɓi bashin zai biya ne cikin watanni 6 kacal daga lokacin da ya karɓa. Ya ce jami'ar ta Bayero ta kuma tsara da bankin cikin jami'ar domin baiwa ma'aikata bashi marar ruwa domin biyan kuɗin makarantar yara. Lamara Garba shine daraktan yaɗa labaran jami'ar ya kuma yi mana ƙarin haske kan wannan batu. Na farko dai an ware motoci da za su rika zirga-zirga suna ɗaukan ma'aikata daga karfe 8 na safe. Akwai mota da za ta taso daga Na'ibawa zuwa jami'a, akwai wadda za ta taso daga Yan Kaba zuwa jami'a, akwai wadda za ta taso daga gidan zu zuwa jami'a. Za ta tashi karfe 8 na safe. In kayan nisan na 8 nan kuma akwai wata karfe 10 na safe. Sannan akwai wadda za ta taso kuma daga jami'a zuwa cikin gari zuwa wannan wuraren karfe 4 na yamma an tashi daga aiki da kuma karfe 6 na yamma domin a rage raɗaɗi ga ma'aikata da ba za su iya zirga-zirga da ababen hawan su kullum ba. Ya kuma ce jami'ar za ta duba halin da ɗaliban suke su ma domin inganta musu tsari wajen zuwa makaranta. To ɗalibai shine da daman akwai tsari na ɗalibi yana karatu kuma yana wasu 'yan ayyuka kamar share-share da dan wasu abubuwa da ake yi da wanke-wanke a banɗaki. Da shara to ana dan biyan su wani abu za a ƙara yawan ɗaliban yawa maimakon da 120 zuwa da 50 yanzu za a ƙara yawan su sannan kuma kamar yadda aka sani shine duka motoci za a ƙara su da ɗaukan ɗalibai daga all campus zuwa sabuwar jami'a yawa domin a rage sannan kuma akwai kokari da jami'ar take yi na wannan motoci din nan na gwamnatin jihar Kano da ta fitar Kanawa to za a yi tsari tsakanin gwamnatin jihar Kano da jami'a a ware wasu motoci na musamman da za su rika bin wasu hanyoyi daga cikin gari zuwa jami'a domin ɗebo ɗalibai daga ko'ina. Wannan da shi ne karan farko da aka ji wata makaranta a nan Kano ta fito da wannan tsari domin rage wa ɗalibai da ma'aikata da ɗan halin da ake ciki. Muktar Yahya Usman, Premier Radio. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Wudil mai suna Wulsa ta shirya taro na musamman domin ba da dama ga dukkanin ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar ta Wudil domin zaben waɗanda za su jagoranci babban zaben da ƙungiyar za ta gudanar. Duk da cewa ƙungiyar ɗaliban ta Wulsa ta jima tana shugabantar ɗaliban a ƙaramar hukumar Wudil. Wannan shi ne karo na farko da ta bada irin wannan dama ga dukkanin ɗaliban domin su zaɓi waɗanda za su jagoranci zaben ƙungiyar. Comrade Nazir Musbahu Manir, tsohon shugaban ɗaliban 'yan asalin ƙaramar hukumar Wudil a Jami'ar Bayero, ya yi wa Premier Radio ƙarin haske kan wannan taron. Yau mun zo an gabatar da babban taro na ɗalibai wanda ake kiran shi da turanci Congress. A tarihin wannan karamar hukuma alhamdulillah mutane da dama sun yi bayani akan ba a taɓa irin wannan taro kamar yadda aka zo a gabatar da shi ba. Taro ne da aka zo aka gabatar aka gayyaci ɗalibai daga sassa daban-daban daga mazaɓu daban-daban da muke da su a karamar hukumar Wudil wanda aka zo don a bayyana wa ɗalibai yadda kungiya take ciki zaɓi jami'an da za su gabatar musu da zaɓe da muke tunkara insha Allah nan da 'yan makonni gaba. Tattaunawar nan ta yi abin da ake so sosai, kowa ya yi farin ciki, kowa ya yi murna, ɗalibai sun ji daɗi. Malam Sani Hashim shine shugaban dattawan kungiyar ya ce wannan kungiya ta ba wa ɗalibai damar zaɓar 'yan kwamitin gudanar da zaben ne ba don komai ba sai don tabbatar da adalci a lokacin zaben da za a yi makonni kaɗan masu zuwa. Wannan taro da aka yi an yi shi ne a karan farko a wannan kungiya mai albarka wadda a yanzu an yi wannan zaɓe an kuma fidda mutanen da za su gudanar da wancan zaɓe na cikin gida. Wannan kungiya ta farfado ne a sakamakon ci gaba da muka samu a wannan karamar hukuma tamu na samun jajirtattu zababbun wakilai ina kira na musamman ga iyayen ƙasa, malamai,
'yan kasuwa da duk wani wanda yake da wata dama da ya kawo gudunmuwarsa akan harkar ilimi a wannan karamar hukuma ta mai albarka domin ciyar da yaranmu gaba a kan harkar ilimi. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri, mun gode, madalla. Ɗalibai daga sassa daban-daban na karamar hukumar ta Wudil sun halarci wannan taro. Haka zalika taron ya samu halartar shugabannin kwamitin da na 'yan majalisar tarayya na Wudil da Garko Abdulhakim Kamilu Ado ya kafa domin bunƙasa ilimi a karamar hukumar. To da haka muka kawo ƙarshen labaran kanan sai dai kafin mai salama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanan su. Kotun zaɓe ta kori ƙarar da zaura ya shigar ta ƙalubalantar nasarar Rufa'i Hanga. Jam'iyyar NPP ta kammala kare kanta a shari'ar da APC ta shigar tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf. Hukumar Karota ta kama kiret 100 na giya. To a madadin Aishat Ismail Ahmad wadda ita ce ta tace labaran Afiya Haruna Ado da karanto sai kuma Ubaida Muhammad Lawan da ta sarrafa min na'ura nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.